Jama'a ku saurara wa Assalamu alaikum. ka ku manta ku Brother na share yau kuma ku follow account zan din. baka wani advice kadan. Wani bi wanga advice in ba naka bane tura ka share ma wani da zai amfanar da shi. Ni baba ina daga cikin waɗanda ke promote namiji da kake turai. Ka yi kokari yanda za ka yi matanka da ka aure ta da take gida Afrika ka kawo ta ta zo kusa da ka inda kake turai. Domin yau duniya yadda duniya ke tafiya mun gano cewa yawanci da yawa da aka zo turai nan za su saura koma gidan kadan ne. To shi yasa gara ka bari matanka ta kusa da kai ku yi zaman aure fiye da tana nisa da ka. Ni na fi son wannan, amma ka ji ni da kyau bawan Allah, akwai wasu mata babban kuskure ne ka doko su daga Afrika ka kawo su kusa da kai turai. Wasu matan ba ka san cikin kwakwalwar mutum sam, ba ka san abin da ke cikin zuciyar mutum, amma wasu matan niyyarsu da su suka taso daga gida za su zo turan wani niyya daban ne, ba niyyar zaman aure su suka taso suka zo da shi turan ba. Wasu sun taso ne mu kuma za mu zo mu nemi namu mu ciyar da gidanmu, ba wai sun zo zaman aure sunnan annabi wanda yake rabi addini suka zo za su yi zama da kai turan ba. Ka ji ni da kyau bawa Allah, akwai wasu matan kuma sun tun riga ma sun gwada maka red flags, sun gwada maka signs da yawa kamar sunan ba mata yan biyayya ba ne. Wani bi tun gida ma kana gani kace kake je aure kaza ban son ki fita ta fita, kana gani shirin gan da kika yi o matana da ya kaci ki gyara ba ta yin shi haka. To waɗannan red flags duka tana gwada maka kamar ita nan ba submissive wife ba ne. She kai kuskure kana kawo yayi to irin waɗanda kuma kaje ka kikkimo ka kawo turai kai wasa da rana saka ana zafi za ka je ka sa suit ka sa coat na sanyi kana zufa ciki, kai wasa kuma cikin sanyi za ka fito da supporter kana gudu ana neman ka ba ga inda za ka. Da yawa sun haukace su tura yaka. To shi yasa bawan Allah kai zurfin tunani kuma ka sa roko Allah sosai. In ka tashi niyya za ka doko mace ko matanka daga gida ka kawo ta turai. Na karshe ka bar roƙon Allah ka yi karfi da kyau, saboda me kaka taba sa sammani kamar mace da za ka fito da ita gida ka kawo ta turan nan ba za ta bitirin ka ba. A'a, in ba haka ba kai wasa Allah ka haukace. In ka sa big expectation cewa za ta zo ni ta taimaka mini mu yi rayuwarmu da kyau, mu yi rayuwar aure yadda ya kamata, mu taimake juna, mu build future mu, ta yi ta disappointing ka. To disappointment ya zo saboda expectation ka yayi high, kai ka aukace. To shi yasa bawan Allah abinda zan gaya ma ka sa roƙon Allah da kyau in ka duki wannan niyya, sannan kuma kaka bari expectation ka yi too high, saboda akwai wasu they are snake under grass. Wallahi kace zama nan ta zama, kace bari wannan ta ce naji miji na bari. Ranan da kafanta zai kai turai babban ranan nan zaka san cewa kai tusa ma ya fi ka albarka, ba ta sai ka komin kobo ba. Abin da ta ga dama za ta yi wannan lokaci, don ta san cewa Europe ma tana da karfi, America ma tana da karfi, turai yawancin kasashen ma tana da karfi. Da ta yi kuwa wayoyi za ka shiga magana. To shi sa wurin nan naka dai ni kawai ka kama Allah kana roƙon Allah, in dai ka yi niyya za ka kikkimo wata daga gida ka kawo ta ku yi zaman aure. Wassalamu.